sha kallo inuwar wata mai sanyi. Barau Junaid dan Sharada aka yi wa naɗi mai girma na matasa a ne yau Sardauna. Bangon gaba su sha kallo inuwar wata mai sanyi. Barau Junaid Sharada an mai naɗi mai girma na matasa ne Sardauna. Allahu ubangijin hadari mai ba mu ruwa mi noma, sarkin da yake tsiro da iri ummin shuka ya girma. Malikal mulki tu'utal mulki shi ike bawa mai nema, shine ya bawa Barau Junaid da aran wannan babbar dama. Allah ka dado salati gun manzo makurar alfarma, alihi da sahabai ka hada Allah har ni